Masu kallo Assalamu Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabiu. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku turo cryptocurrency daga Binance Smart Chain zuwa binance.com. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. Idan muka shigo Binance account ɗinmu sai mu shiga wurin da aka ce deposit. Ina amfani da kwamfuta ne, amma idan mutum yana amfani da wayar hannu ne ma, idan ka shiga application na Binance sai ka zo nan wurin da aka rubuta wallet sai ka shiga, sannan sai mu shiga nan wurin da aka sa deposit. Daga nan sai na zo na zaɓi cryptocurrency ɗin da nake so na yi withdrawing daga Binance Smart Chain zuwa nan account ina na binance.com. Idan na ga cewa akwai shi a nan wurin sai na zaɓa, idan babu sai na shiga nan wurin select coin, sai na click a nan wurin. Kafin na shiga crypto ɗin da zan yi withdrawing daga Binance Smart Chain, ina so nuna muku da wani wallet nake amfani. Yanzu haka ina amfani da MetaMask ne. Gashi nan wannan shine extension ɗin da yake kan Google Chrome browser akan kwamfuta ta. Na sani cewa akwai ɗanda suke amfani da Trust Wallet da kuma SafeFile da sauransu akan wayar hannu. Kada ku damu, zan nuna muku kuma yadda za ku yi. To ni dai ina amfani da MetaMask ne kamar yadda na faɗa. Nan wurin shine wurin da zan zaɓi wani irin network ne zan yi amfani da shi akan MetaMask ɗina. Yanzu za ku ga cewa gashi nan BSC1 Binance Smart Chain kenan network ɗin da na saita akai. Bayan shi idan na shiga akwai networks daban-daban, amma dai yanzu haka Binance Smart Chain ne zan yi amfani da shi. To yanzu haka ina so na yi withdrawing cryptocurrencies guda biyu ne. Ina so na yi withdrawing BNB, sannan ina so na yi withdrawing USDC. Domin na nuna yadda ake yi, akwai waɗanda da dama idan za su yi withdrawing cryptocurrency kullum daga Binance Smart Chain sai dai su yi withdrawing BNB, ko kuma idan za su yi depositing zuwa network din sai dai su yi depositing BNB. Ba sani cewa akwai cryptocurrencies da yawa da zaka iya tura su da su ba tare da ka yi converting ko kuma ka sayar su, ka sayi wani crypto din daban ba. Shine dalilin da yasa zan tura BNB sannan kuma zan tura USDC. Bari nuna ma waɗanda suke amfani da Trust Wallet da kuma waɗanda suke amfani da SafeFile akan wayar su ta hannu yadda za su ga abin yadda yake. Yau wato gashi nan, bari na shiga cikin application ɗina na Trust Wallet. Waɗanda suke so su yi withdraw USDC kuma suna amfani da Trust Wallet ne, sai su zo nan wurin sai su shiga search token sai su rubuta USDC. To za ku ga USDC daban-daban a nan wurin. Ga BEP20 wannan shine na kan Binance Smart Chain, sai na buɗe shi, shine aka rubuta Binance Peg USD Coin. So da haka idan na buɗe shi sai na dawo baya, zan gan shi ya fito a nan wurin. Gashi USDC sai na shiga, sannan sai na shiga send. Wannan shine BEP20, shine na kan Smart Chain. Saboda Trust Wallet multi-chain ce ita ma, saboda haka akwai USDC da za ka ga na Binance Smart Chain, akwai USD da za ka ga na Ethereum da sauransu. Haka zalika kuma masu amfani da SafeFile, ita ma SafeFile multi-chain wallet ce. Misali kun ga BTC nan, wato Bitcoin blockchain, sannan ga ETH nan wanda yake ERC token na kan Ethereum, sannan ga BNB na BEP2 wato Binance Chain kenan, sannan kuma ga BNB na BEP20 wato Binance Smart Chain. Binance Chain da Binance Smart Chain da bambanci. Saboda haka idan ina so na yi withdrawing USDC ne daga SafeFile ɗina wanda yake kan Binance Smart Chain wato BEP20 token, sai na shigo nan ƙasa, sai na zaɓi add. Idan na zaɓi add sai na zo nan wurin sai na yi searching USDC. Idan na yi searching USDC za ku ga USDC nan da yawa sun fito na kan network daban-daban. Ga BEP2, ga ERC20, ga BEP20, ga sunan dai da yawa na kan Polygon, na kan Solana da sauransu. Saboda haka sai na zo na zaɓi wanda yake kan sai na zaɓi USDC BEP20, wannan shine wanda yake kan Binance Smart Chain, sai na clicking add. Idan na dawo baya zan ga USDC nan wanda yake BEP20, wannan shine USDC wanda yake kan Binance Smart Chain. Saboda haka idan na shiga wannan sai na ce send. Idan misali da SafeFile zan yi amfani kenan, kun ga gashi nan wurin suna cewa kada mu tura Smart Chain asset wato BEP20 tokens akan Ethereum network wato ERC20 address, ko kuma exchange din da baya supporting BEP20 tokens.
ana recommending ɗinmu da small amount domin mu gwada mu gani. To saboda irin wannan kuskuren ne yasa na tsaya nake muku wannan dogon bayanin. Madalla, da fatan kun fahimta. Yanzu bari na koma kan computer na ci gaba da amfani da MetaMask ɗina kamar yadda na fara. Yawwa, to yanzu ga nan da farko zan fara tura wannan USDC din, sannan na zo na sake tura wannan BNB din. Yawwa, idan na zo nan wurin sai na yi searching USDC, sai na zaɓi USDC. Idan na zaɓi USDC sai na zo nan ƙasa, yana da muhimmanci sosai, sai na zaɓi network ɗin da nake so na yi depositing, saboda idan ban zaɓi network ɗin ba za ta nuno min address ɗin ba. Sai na zo nan wurin na zaɓa. Kamar yadda na faɗa zan nuna yadda za ku yi withdrawing daga Binance Smart Chain ne, saboda haka sai na zaɓi BSC wato Binance Smart Chain BEP20 token. Wannan shine za su bani address ɗin Binance Smart Chain. Idan na zaɓi BEP2 wato BNB kenan, Binance Chain kenan, idan na zaɓi wannan za ku ga address ɗin daban, haka idan na zaɓi wannan daban. Don haka yana da muhimmanci sosai wurin tantance wani network ne za ka yi amfani da shi a lokaci. So zan zaɓi Binance Smart Chain ne BEP20, sai na danna. Idan na danna za ta nuno min address ɗina, sai na zo nan wurin sai na ce copy. Idan na kofa sai tafi MetaMask ɗina, ko kuma wanda kuke amfani da Trust Wallet ko kuke amfani da SafePal sai ku tafi wancan wallet ɗin. To idan na zo sai in taɓa Trust Wallet ɗina nan wurin, za ku ga cewa ga nan dai a BSC a network nake. Idan na yi ƙasa ƙarƙashin assets nan wurin za ku ga cewa ga USDC nan, sai na shiga USDC. Na shiga USDC sai na ce send. Na ce send sai na yi pasting address din nan da na kwafo na BEP20 daga Binance ɗina. Za ku ga ina pasting ma gashi nan ta rubuta my Binance BNB. Wannan ni na rubuta na yi saving ɗinsa a cikin address book ɗina na MetaMask a ƙarƙashin Binance Smart Chain Network ɗina. Na yi haka ne saboda sauƙin transaction, tunda yanzu idan na tashi ba dole sai na buɗe Binance ɗina ba. Inda ina so na turo daga Binance Smart Chain zuwa Binance ɗina, kawai wannan idan na buɗe MetaMask ɗina kawai zan zaɓo address ɗin na tura kawai, ba tare ma da na yi login into Binance ɗina ba. Amma daga baya idan na buɗe zan gani ya shiga. To wannan kenan. Sai na zo nan ƙasa sai na rubuta dala nawa USDC nawa nake so na tura. A halin yanzu ina so na tura duka ne, sai na danna max. Gashi nan 185.83 USDC. Sai na tafi next. Sai na ce confirm. Gashi USDC send pending. Idan na yi nan ƙasa a cikin Binance ɗina, za ku ga cewa ga recent deposits nan da na yi, ga XRP, ga BNB, ga BUSD da sauransu, dukansu kuma daga Binance Smart Chain ɗin ne. Za ku gani BSC duka network ɗin. Yawwa, confirm, gashi nan transaction confirm. To idan na dawo nan wurin cikin Binance ɗina, ga recent deposits, bari na yi refreshing mu gani. Yau gashi nan ya riga ya shigo, amma bai gama confirmation ba. Da zarar ya gama network confirmation, za mu ga cewa nan wurin ya rubuta complete, yanzu ya rubuta confirming. Da ya gama shi kenan, kawai idan mun koma cikin wallet ɗinmu za mu ga cewa crypto ɗinmu ya riga ya shigo. Sannan kafin ya gama confirmation, bari na koma na sake turo shi ma BNB kamar yadda na faɗa muku. Idan na dawo MetaMask ɗina, sai na zo wurin asset, sai na zaɓi BNB, ko kuma kai tsaye ma tun daga nan wurin sai na shigo send. Idan na shiga send, sai na zo na pasting wannan address ɗin da na kwafo, ko kuma kamar yadda na faɗa muku dama a baya, na riga na yi saving ɗinsa a cikin address book ɗina. Idan na zo nan wurin za ku ga my Binance BNB, sai na yi clicking a kai. To yanzu abin da nake so na tura shine 0.12 BNB, ba maximum ba. So ba max nake so na sa ba, ina so na tura 0.12, ko kuma bari na tura 0.11. Zan tura 0.11. Bari na tura 0.11 BNB, sai na ce next. Confirm.
pending sai na jira. Idan na dawo nan wurin gashi dai wannan yana confirmation, yana confirming har yanzu, amma watakila idan na yi refreshing zan ga cewa ya gama shiga. Bari na yi refreshing da gani. Yawwa gashi nan USDC ya shigo, shi ma wannan gashi nan MetaMask ta ce mana confirm transaction, gashi 0.11 BNB shi ma yana shigowa, gashi yana confirming. Refresh, completed. Yawwa to gashi nan shi ma wannan ya completing, wannan shi ma ya completing. To wannan shine yadda za ku turo cryptocurrency daga Binance Smart Chain zuwa Binance.com. Ba USDC kadai ba, ba BNB kadai ba, cryptocurrencies da yawa za ku iya turo su, sannan kuma ku same su kai tsaye, ba dole sai kun yi converting zuwa BNB ko wani abu ba. Kamar yadda za ku ga cewa gashi nan a wannan na turo XRP, ga nan wurin na turo BUSD, ga BNB kuma kamar yadda muka turo yanzu, sannan ga USDC shi ma yadda muka turo yanzu. To fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kada ku manta, idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani za ku iya rubutawa a comment section a ƙarƙashin bidiyoyinmu da suke YouTube. Sannan kuma za ku iya contacting ɗinmu a channel ɗinmu na Telegram da WhatsApp da Facebook da dai sauran social media. Sannan kuma za ku iya ziyartar shafinmu a kainuwa.com. Mun gode. A video na gaba insha Allah zan nuna muku yadda za ku saida cryptocurrency daga Binance a ƙarƙashin peer-to-peer trading, a tura muku kuɗinku zuwa account ɗinku na banki. Bisalam. Mu kasance lafiya. Madalla.